One P, so Kaibi, one focus. Sizali naji kiranka ko me ke faruwa mu zauna ne shugabana dai shugabana na isa garin kakan mu sai dai akwai wani abu da yake tafiya ba ni domin na fada hannun sarkin garin duk wani bayanai da nan mai na mai sai dai biya ta ba ya nune na san ba shi wani shida wanda zai gamsu wanda zai tabbatar cewa a tagarin mai gineki kenan na fahimta kuma na san da rayu amma fa shugaba na dakata na kuma san me zaka ce ba magana zaka mun akan mulkin jakada ba haka ne domin fayagin da yadda dama jakada ya taba yin wani mulki ne a baya kamun wannan wannan an san naka ba za ka same ce yanzu ba amma na maka alƙawarin in ka gama wannan aidawo zan baka labarin komai yanzu shugaba magana akan tabbacin da zan ba ni mata ba domin ya fahimci cewa daga ganin mallaki in ka je ka ba shi wannan to an ga ya shugaba wannan daga ai kamar lemu ne ka ba shi zaka sha mamaki an gama ya shugaba kuma annan abin ya ruwa to ni yanzu ya shugaba ya balle mu ba ni mata ba ban ga abin mamaki ba ai ni na zama abin ba da mamaki Thank you.
Money P, so Kai B on a purpose. Sai ma sarki kaga babban shago kenan Allah ya ja zamanin ka sarki Allah ya ja kwanan ka sarki Allah ya ja zamanin mai martaba da wurin zamanin martaba yawwa mai martaba yawwa yawwa sai ma sarki zauna a hankali sarki Allah ya ja zamanin ka sarki alhamdulillah ala zalik oi Allah wai ka ga wannan yaran ba da dan alkhairi na ga sai yawa majidadi wa alaikum salam la gabal ka shi a tawar shi kai majidadi sai yaro salo shugun wannan aka shawo ala ji ba taba tunanin zaka yi kuzari ma yau da yau wannan take majidadi wake sarki shi ba ruwan ka da yaran nan yake ƙara sangar cewa haka wannan murshilailan ƙato haka wannan dan yaro ne kamata ba ba shi abin da yake so ifama ha ba san kuka ba ku shiga mutalko sallah ba ku to ka dan matsa gefe ai kaman muna tare da ka zama yiri shike da majidadi ka zama yiri shike da ni martaba ya dan ka dan mai magana ya dan koma gefe babu ruwan ka majidadi ka bar yaran nan ya zauna a inda ya gada fuskanci cewa ka sa mai yaran nan ido mai martaba da sai ya shigo fa da su 10 su 5 amma mu ko su da ba zuwa ayi hakuri babu ruwan ka majidadi babu ruwan ka ayi hakuri a mayar da shi ciki mai fada ayi hakuri da aka ga magana kenan sarki san gira ba ga ya ma magana nake ba mai martaba kaga wannan bako ne mai martaba bai kamata a ce yaran ka yazo muna zama irin wannan yazo fado mu mutane sai ayi hakuri ayi hakuri kai ina bari mana ina hujjojin bari mana hujjojin da ka zo mana da shi bari mana eh ga irin tayi mai martaba ina fada ma akan wannan malohan babu faruwa da shi ya shake kai babu ruwanka babu ruwanka da yaran nan to a can kira babu ruwanka da yaran nan cigaba kai ba kunna jin ka cigaba hujjoji da ka zo mana da shi da ka ta dan baba da ka ta ina jin ka Allah shi wuce ran sarki za ka iya gane ko menene wannan da ka taman bar dan baba bar dan baba tinkan sarki ya kai hannu yaron sarki ya kai hannu irin wannan ne bana so a tashi yaron nan a wurin nan an kya tashi yaron nan kun maganan da zaka yi sai dai kai ba zan taba kula ka ba dan baba dai yana kusa da ni asada ga me rabota ki ne ka zan da ba ta kai shiriki fadan kura da raƙuni aiki ne jirgi akan ruwa riski ne dan baba bar dan baba bar dan baba bari yalla bai wannan lemu dai da ake magana ne kware kwa shine to sai ka ba ma katan yaran naka wai kai san kira me yasa kake irin haka ne eh to wai naga yana kawo hannu shi ma ai watan ne da me ka da shine shi watan wataran ma ai sarki ne amma ya san wayan da zai mulka irin wannan rayuwar nan shi yawa dan baba an goyen na a mika mamun kucin gida a kai mata to wai me martaba lemun ma mu ma sai an nuna mana dan hali an shiga da shi gida wannan kaya ne na manyan mutane ba na irin naku bane ayi hakuri mai martaba ko dan ɗaya ne adam ban mana mu shafa da maji dadi kai hakuri lemu ne in Allah ya yarda mu ma duk ran da wani ya dawo daga Madina zamu samu Allah ya yarda mu za ku ku dade ba ku gani ba wannan ɗin da waye san yanda aka yi ruwa a sha lemu kai ma ai ba dabaran ka ne baka ba da ba dan Allah ya kawo shi ba kai ka samu za ku mu rashin kunya kenan ayi hakuri mai martaba sarki Allah ya huce ran sarki to mai martaba an samu bayanin lemu jiya kuma mun rabu da shi da akan cewa idan aka zo da shi yau zai ma bayanin dukkanin abin da zai ya faru da shi sannan da duwan hujja ko ai wannan shine cikakken hujja yanzu a samu wannan lemu daga nan garin Mariri ne kawai masu lemu wannan ita ce cikakken hujja sankira yanzu to yanzu kai bako ina ka nufa hey dan ka kai mata ya sake dawowa yawa dan baba
ya sake dawowa ka kyauta gaskiya sarki wannan zai addu'i fa da ya sake dawowa ka yale shi kai maji dadi kai maji dadi shi dama kai maji dadi shin dadi yayi wahala ne kar ka bi irin na san kira ka zo ka dinga abin da bai kamata ba a ci gaba da kula shi ta ran sarki ya dadi ni yanzu dajin kaka moto zan tafi sai dai kuma ban san hanyan ba jejin kaka moto ha ba da wannan shege ne kai me zaka je kai a wannan dogon jeji irin wannan me martaba to kaji inda zai je sai a san inda za a yi da shi abba na sani bani zan ci na sani kana ji maji dadi Allah gafar zargi a tafi da shi ya nuna mishi hanyar da zai tafi na sani yawa Allah gafar a tafi da shi ya nuna kashi dai ka bar babban yaron naka ya nuna mai hanyar mana ai na kamar in shi ya je nuna mai hanyar zai wai kai ya kake haka yi miki kira kuma ma samu wai mu dauko san kira gaba da yaro tun da yaro bai barka ma ka sha ruwa ma abin ya gagara yaron nan babu ruwan ka da shi na ga maka dasi ka raka shi kuje maji dadi ina ranka shi dade yake tun da kaga wannan babban yaron naka yana ce zai tafi da wannan babu ka bar shi taurin kai ne da shi ka bar shi ya je kuma mun hana shi ba hannuwa zai ba karshen ta ma mun ce maji dadin fada ne ya raka shi karshen ta ya bi su a baya to kaga menene kawai mu iyali su su ci kuma ma samu wannan shi ya bi sarki an kalle shi dai da sarki to shikenan dan baba a je a raka shi a dawo da wuri to a ruwa shale mun dare Allah ya tsara hanya babban yaron mai gari ai yanda kullum mangwara huta da guda ka amma sarki lafiya ku a yau na ga ka zo na baki ra fa da sarki ni ma dai abin ya bani mamaki yadda dai muke da sarki in nazo nan sarki shi yake ba komai martaba me ya faru kuma na ganka kawo wani shingide ne kawo wani tungude kawai gefe guda haba me martaba to ni ma haka nake duba bari kawai amma sarki lafiya sarki ko dai ciwon ka ne ya tashi dan ka san fa ciwon nan naka ne ya tashi mu karan kanmu ma da muke cikin fadan nan ba ta dadi muke sha dai sarki kai ba wani ciwo sarki me ke faruwa fada mana sarki ka ina dan baba tun safari yammaci bai dawo ba ka jai muna farin ciki yaro ya tafi mun dan tsara na dan lokaci guda kuma yanzu mana a ce sarki kai har yanzu yaron nan ya shiga mare ka cire shi a ranka sarki wai kai ya ne kake aka yi wasu mun wai sarki ne wucin wucin ka sarki ya ne kake aka ne sarki ra a je a samu mutane za su je su hawa sarki hanyar nan fada da hatsari hanyar nan sarki ai ku dama ku mugaye ne sai da nace ga wanda zai raka shi kukai fur kuka ce sai dai shi ya tafi sarki ayini na san in dai mu hana yaran ka sai kai dama ku bakin ciki kuke da shi Allah wuce zuciya in dai mu hana yaran ka na san sai ya kama hanya ya bi shi ko a baya ne dan da mu bashi ya tafi musamman ma dai kai san kira ayi hakuri ayi hakuri musamman kai da sarki kai san kira za a gyara Allah wuce zuciyan ka sarki kamata a samu zakakaru ne wanda su dan bi hanyar sarki ina kake maji dadi Allah wuce zuciyan ka sarki yi ma zaka je gida ka kira mun sarkin yaki Allah gafu yi ma za ka kira mun sarkin yaki a gida idan kuma yace yana da aiki ka bar shi idan ya gama aikin sai ya zo yau hiran ma ba za a yi ba akan wani dolan yaro sun zo gaba ɗaya fadan ma gaba ɗaya yanzu ma ba dadi ma fadan assalamu alaikum Amu alaikum assalam maji dadin fada an zo ba wallahi yana da ina sarkin yaki yake kullun laba sarkin barka dai ranka shi dadi yawa sarkin yaki barka dai ranka shi dadi sarkin yaki barkan mu da warhaka sarkin yaki aiki ya taso to fa me ya faru aiki ya taso sarkin yaki to fa dan baba ba gan shi ba to dan baba ba ga dan baba ba sarkin yaki to lafiya sarkin yaki na jin garin kashi dai ina wannan bako da ka zo da shi daga ce zai je ya raka shi tun safe har yanzu bai dawo ba sarkin yaki wato sarkin yaki kana ji ne ina bako da ka zo da shi eh shi wannan yaro ne eh ya kwana a gidan nan yaron nan da yake kwana a gidan nan yaka samu lafiya da sauransu sai mana sallama zai tafi bayan ya shaida ma sarki dukkanin abin da zai tabbatar mai daga mariri yake sai ce zai tafi wannan dogon daji wani jeji kenan wai jejin kaka moto mana jejin kaka moto jejin kaka moto kuwa to ai ko ni ba na shiga wannan dajin saboda hatsarin da wannan dajin yake da shi sarki kana lafiya sarki kace me ne sarkin yaki ko ni ba na shiga wannan daji ai ko ya zama muku dole sarkin yaki shi yadda za a yi a je a dawo min da yaro na ko me zai faru dole za a tafi a je a dawo min da yaro na yar
yaron nawa kenan ai hakuri sarki sarki a daina kuka sarki a daina daya a daina kuka sarki kai abun nan ai hakuri abun nan sarki to sarki ni ne abun nan ni a ce ka tura shi sarki ni ku ka kira ai hakuri kai ne sarki na ai hakuri ai hakuri eh san kira in Allah ya yarda sarkin yaki zai je a dawo ma da yaron eh sarki san kira a ce yaron nan guda ai hakuri ai hakuri sarki za a je sarkin yaki ina jin tunda dai ka ji abun da sarki yake fadi sai a garzaya dan Allah a nemi ka nemi wayanda dai kuke tafiya dajin nan tare da Allah ka dan garzaya a hado da Allah ku je in Allah ya sa an ga yaron nan to mun ma ba a ga yaron nan ba dai sai a san abin da za a yi mu ma sai mu samu mu sha ruwa koya ne ga dai sarki kana kallo yanzu mu sarki yanzu abinci a cikin shi muke dan samu muke cire abin da kike faɗa kenan dole za a yi tafiyan nan da kai dole da kai za a yi tafiyan nan san kira dawo san kira dole za a je da kai dole sai an je da kai kai sanadiyan tafiyan yaron nan kuma dole da kai za a je ha ba sarki mutum dole ka da kai za a je sarki da to ni dai daga yanzu zan so mu gwada muku izza na a garin nan ni dai kaga ba zan iya zuwa wurin har da kai maji dadi Allah Allah dole har da kai za a je maji dadi tashi mu je tashi dole sarkin yaki ayi kokarin da za a yi adada shi insha Allah diyar da za a yi adada yaron nan in Allah ya yarda eh eh yanzu ni ma bazan zauna ba ku jira ni sarki ma ya tafi ku jira ni ka koma gidan mu sai an je dan baba dan baba martaba ka bari kaga wurin nan bai kamata a ce ka kama dole da ni za a je kaga wurin nan fa wuri ne na hatsari kaga bai kamata a ce ka shiga wurin dole za a kira kai ku zako maji dadi na ji kamar maryan sarki nake ji ina kuma za shi bari dai in gani in tashi bai martaba ina kuma za ka dan baba ne ba gan shi ba Allah ka taimaka kira dole da ni dole ni za a yi wannan tafiya dole da ni za a Allah ka taimaka ka koma ina ka kai min dan baban yaron na guda ɗaya ina tunani yana gurin ka fada ina ya tafi ai ma san kira ka ma bar maganan ya dawo duk inda za a je tare za a tafi da shi sai an dawo min da yaro na duk inda yake duk inda za a shiga a fita amma tabbatar da an dawo min da yaro na ehe ai ba hauka ake ba sarautan kuma hauka ne kada sarki idan da hali fa kai ka koma gida ka bamu mu za mu yi tafiyan nan wannan tafiya fa bai kama da kai ba sarki na dole a yi tafiyan nan dan kai kana ganin in ba koma da yaron nan ba kana ganin da kwanciyar hankali a gidan nan to ka gani wannan dole za a yi tafiyan nan ba zan fanyi tafiyan nan dole ne ba abu ta wurin liman a dauki abu ta wurin liman a dauki liman mu je a yi tafiyan nan tare da liman ba zai yi wani abu ya faru da ni ba mu je mu gidan liman mu je nan ba zai yi ba sai fa tare da liman ka gane ai karfa ku dade fa in Allah ya yarda kar ku mun abin karfa yanzu nan mai martaba to shikenan san kira to ni ma barin je dauko kayan aiki to wallahi ba jin yaki karfa dade fa karfa dade sarkin yaki yawa salamu alaikum liman ai kai da muke nima liman gari za ka ci wuta ai kai ake nema man liman ka zo mu ce mai martaba hankali ya kashi man liman ka taho dan baba ba ka dan baba ba abu ta ci wuta da Allah ya yi da Allah ko mu ce Allah ka ba me yake faruwa ne subhanallah dundare adundare ake zalunci dundare adundare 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 irin wannan wahala da sarki samu lokaci daya ma ba ku to mu martaba ga malliman liman barka da zuwa aiki ya taso man liman sanki ai sarkin yaki an dawo zan kashi da mun zo mu bazama dole za a tafi yanzu nan hadda ni za a yi tafiyan nan jakara Allah ni wallahi din namu na rabce ma wallahi tallahi kai sarki na gaji Allah ku riwa ayo ku daure wai shi dajin nan har yanzu bai da iyaka ne har yanzu ba mu kai inda za a ce mun kai ba
wannan iskan yaro, wannan dan iskan yaro ya ja mana bala'i da yanzu. Allah sa mu ga shin zaman lafiya dan iskan yaron nan. Haka da ku daure ku daure. Uban wa ma ya sa ya bishi ma oho wallahi mu da yaron nan ya ja mana bala'i. Ku kuka ce yaje. Gashi nan yanzu ma ba ai ko mun san wata ba kenan. To kai me martaba Allah na tuma me martaba mu ya. Dole zamu lallaba haka zamu. Ka dan san fa ba jin magana sarki. Yaron nan da shegen naci ni dan ba da fata wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun subhanallahi la hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wallahu Wayo Allah subhanallahi wannan dan iskan yaro dan uban yaro fitinan nan yaro ni wallahi da na sani da ban zo ba wallahi talle uban ma waya ba ni wannan sarki ya ba ni wannan wazirin ne ma uban wallahi talle ni wallahi talla ma ina tuna iyali na ne ma a gidan abin na ba ni mamaki yana ba ni tsoro a tsaya a huta sarki cikin yaki a tsaya a huta a ci gaba da tafiya sarki a tsaya a huta a taimaka min da Allah a tsaya a huta Sarki san kira Allah karka da dan Allah sarki kaman afuwa mana ni ma in ji da kai to malliman sarki ni malliman sarki malliman ba haba ko da na samu salama ka dakata ka ji na san hanya na san ni ka tsanya na san hanya ya lukka barkamu da wannan lokaci ya ko al'umman mu mutanen muna masu farin ciki ga wanda suke bibiyar mu ga masu kiran mu a waya su ne muna fatan alkai su ba muna farin ciki yau muna fara cikin sanar da ku cewa pompin kungiyar mu Film Production ya riga ya bayyana sannan kuma muna tare da shi ga mai bukatar yin rajista a cikin wannan kungiyar namu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu Nacho mai haka takalmi a nan kofar gidan sarkin kara muna godiya za mu nuna muku pomp din mu sannan kuma za mu gaya muku tsare-tsaren da pomp din ne yake tare da shi abu dan ba na abin nan ba haba pomp da ya kawo
ga pump din mu wannan shine pump din mu wanda aka riga aka cike shi an gani shi wannan mai shi ya riga ya cike yanzu ina tabbaci wannan muna da tabbaci alaman ai muna da tabbacin cewa dan cikin kungiya ne duk wani abu da ya samu da su aka samu sannan kuma ga pump din mu wanda ba cike ba wanda mutum zai karba idan ya karba zai je ya cike za a passport din shi sannan zai yi photocopy din zai yi photocopy din shi sannan ya dawo mana copy din nan sannan shi kuma asalin original kuma din nashi zai sai yi laminate din shi da ajiya a gida domin tabbatar da cewa shi dan kungiya ne sannan kuma da bayan idan kuma yayi ready za mu yi ID card wanda kowanne dan tafiya namu zai kasance yana da ID card saboda tsaro ba dan tsaro ba ga mai bukatar shiga cikin wannan kungiya namu da muke kokarin daga ta yanzu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu hawo ne ko su ganka ba sa ganin kanka yauwa kun dare ko ka samu wannan yauwa shine ke tabbacin cewa eh muna tare sannan kuma za ka yi wannan tafiya namu yauwa yanzu muna kokarin magina ne masoya mabukata masu sha'awa ku zo magina da ku domin mu mora abun tare da ku muna godiya a gare ku muna godiya yauwa